Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da zuwa wannan karatunmu na koyon huruf baki a cikin darasi 6, wanda mun yi darasi na farko, mun yi darasi na 2, yau za mu shiga darasi na 3. Kamar yadda na mana bayani tun a farkon karatun, na ce mana shi wannan darasi na farko yana da alaka da na biyu yana da alaka da na 3, wanda duk sanda ka rasa na farko to ba za ka fahimci na biyu ba, hakanan kuma in ka kasa fahimtar na biyu, na 3 ma ba za ka fahimce shi ba. Don haka sai mutum ya yi ƙoƙarin fahimtar na farkon da kyau. In ya bi karatun bai kuma fahimci karatun ba, yana iya sake bibiya saboda ya fahimce shi yanda yake, don ya fahimci karatun. Allah ya sa mu dace. Mun yi huruful hija'iyya, su ne Arabic alphabet kenan, alifun, ba'un zuwa ya'un. Sannan mun yi alharakat, wanda na ce mana su ne vowel sounds na baki na Arabic. To a yau yanzu za mu shiga as-sukun. As-sukun. To an ce as-sukun kishiya ne ga haraka, alharaka, harakat kenan. Kaga harakat, fatha buɗe baki, ba zai yi ka faɗi abin da yake da fatha ba ka buɗe baki ba. Kasra yana tsakiya ne tsakanin dhamma da kuma fatha. Sai ka ce dhamma shi kuma haɗawa, kunsawa, shi yasa duk abin da ka sa mishi dhamma sai ka haɗa baki kafin ka iya kiran shi. Misali, kafin ainihin ka iya kiran shi. To shi an ce as-sukun, shi kuma shuru ne, bi ma'ana tsayawa za ka yi a kai, bakinka kawai zai tsaya a kan abun ne, ba tare da ka buɗe ko ka zamar wani abu ba. Misali da zan bamu na sukun shine, kamar yanzu in za ka rubuta da Hausa tab, T-A-B, to in mutum bai mance da darasi na farko ba, T ɗin nan ya san shi ne ta'un. In mutum bai manta da darasi na biyu ba kuma, A ɗin nan ya san shi ne fatha. Yanzu an samu ta, sauran tab mun ce. To sai kuma kenan, kuma mun yi bayani akan yanayin haɗa rubutu, to sai ɗauka jikin nan ɗin sai ya haka, zai goge nan kenan, sai ya haka, ya rubuta tab sai ya sa ba'un. To yanzu B ɗin nan ai baya da A ko I ko U, wanda mun ce su ne menene wasula. To shi ake cewa sukun a larabci. Za ka ga an sa 0 ko kuma ka ga an yi haka a Ƙur'ani. In ka ga an sa wani ƙaramin haka a sama a Ƙur'ani, to ana nufin sukun. Ina fatan dai ana fahimtan bayanin, amma duk da haka za mu bi su ɗaya bayan ɗaya saboda ‘yan uwa su fahimci karatun yanda ya kamata, kuma su karanta Ƙur'ani a yanda ya kamata. A takaice, as-sukun shi ne in a Hausa abinda ba shi da wani wasali
da yake wato taimaka mishi a buɗe baki ko a kulla baki ko a yi wannan. In kana so ka gane a ina ne harafi yake fita to ka sa mishi sukun, ka nemi koma menene in ka sa sai shi ɗin sai ka karar da shi. Yanzu ka ce ta kaga za ka gane cewa bawun yana fita a menene a laɓe, don ba ka sa fatha ba bari ka ce ba, ka ɗage bakinka daga kan inda wato harafin yake fita. Haka nan kuma ba ka sa kasra ba bari ka ce bi, shi ma ka ɗan buɗe baki amma ka karya. Haka nan ba ka kuma sa dhamma ba bare ka rufe baki saboda dhamma. To misali shine kamar in ka rubuta alif bil fatha, dama mun yi bayani cewa alif dole sai ka sa hamza saman shi sai ka sa fatha a. To in ka ce ya'un bis sukun, kaga in za ka ce sai ka ce ai shikenan. To in ka ce ka rubuta na, kaga kenan sai ka ce menene ya'un din nan, dama mun ce ya'un in a farko sai ya zama haka, kaga yanzu shine a misali a farko, kaga sai ka yi haka nunun shi a ƙarshe sai ka yi nunun din haka, kaga ka rubuta sai ka ce ya'un biskun nun bil fatha na, na, kaga na. To haka da za ka ce kana so ka rubuta bai, sai a ce ba'un bil fatha ba, ya'un biskun, ba'un bil fatha ba, ya'un biskun, ya zama bai. A asalin yanda rubutu yake kaga sai ka yi ba'un ɗin haka kenan, tunda shi ne a farko ba, ya'un kuma shi ne a ƙarshe sai ka yi haka, bai kenan, sai ka sami shi wasali haka. To kuma in so muke wato mu rubuta baina, muna so mu rubuta baina, sai ka ce ba'un bil fatha ba, ya'un biskun, bai, nunun bil fatha na, afwan na, baina. To in an ce ka hada, kaga sai ka yi ba'un din nan rabi haka, ba'un bil fatha ba, sai ka ce ya'un din nan shi kuma tunda a tsakiya haka kawai za ka yi shi, sai ka sa ɗigo biyu. Daman na mana bayani da ya'un da nunun da ba'un da ta'un da sa'un, in a tsakiya an kai haka kawai ɗigo ne yake bambance su. To nunun shine a ƙarshe sai ka yi shi a yanda yake, ka gani ka rubuta menene baina. To haka komai in za ka rubuta, yanzu da za ka ce ka rubuta taina, shi ma abinda za ka yi kenan. Haka da za a ce ka rubuta saina, jaina, to haka dai za ka rubuta, sai ka bi wato wannan formula da aka baka, sai ka yi wato naka misalai, ka kirkiro naka misalai, saboda shi karatun koyon baki yana buƙatan mutum yana kirkiran nashi misalai da sunayen wasu abubuwa wanda yana kan abin da ya koya, kar ya kirkiro abin da kuma bai riga ya koya ba ko ba a riga an musu darasin shi ba, ya ce yana so ya rubuta, kaga yanzu ya kawo wa kanshi ruɗani. To don haka sai ka ɗan nemo wasu kalamai wanda sun dace da abin da ka koya, abin da akwai fatha a ciki, akwai ko kasra ko dhamma ko wannan. Haka yanzu da za a ce ka rubuta tibya misali, kaga tib sai ka ce ta'un bil kasra tib, sai ka ce to ba'un bis sukun kenan tib, sai a ce ya, sai ka ce ya'un bil fatha,
kaga kayi tib ya kenan, tib ya. Hakanan da za a ce ka rubuta tusqa, tusqa, kaga sai ka ce ta'un bi dhamma tu, sinun biskun, kaga ka samu tus sai qa, sai ka yi qafun bil fatha, kaga tusqa. To da wannan zaka wato auna sauran abubuwan da zaka rubuta saboda ka samu dacewa da koyan baki. Allah kuma ya ba mu ikon mu dace, wannan kenan. To hakanan kuma da za ka ce to bari ka rubuta wasu abubuwa waɗanda su kuma suna da kasra ne a farko, suna da sukun a tsakiya, ka gane kuma shi sukun baya taɓa zuwa a farko. Sukun baya zuwa a menene farko, sai tsakiya ko ƙarshe, tsakiya ko ƙarshe. To don haka kaga yanzu sai ka rubuta, misali a ce ka rubuta tisqiru, tisqaru, misali tisqaru. Kaga yanzu za ka rubuta sai ka ce to tis ɗin nan ta'un ne bil kasra shine ti, ga sinun kuma biskun ya zama tis, sai a ce qafun bil fatha qa, yanzu ka samu tisqa, sai ra'un bil dhamma ru, yanzu ka samu tisqaru, tisqaru. To haka a takaice za ka rika kirkiran abubuwa sai ka ta rubutawa. Za a ba wa 'yan uwa assignment na su wato nemo abubuwa waɗanda suna da fatha ko kasra ko dhamma, wato fatha ko kasra ko dhamma, wanda kuma ya zamo akwai sukun a tsakiyansu ko a ƙarshensu. A samu sukun a tsakiyansu ko a ƙarshe, tunda mun yi bayani cewa sukun baya zuwa a farko. Sai mai shi ya rubuta kamar guda 20, sai ya nemi wani a unguwansu wanda ya yi karatu, sai ya wato duba mishi ya yi daidai ko kuma da kuskure. In mutum ya wato mai da hankali ya yi waɗannan assignment, to akwai fatan ya fahimci karatun da za a yi wato na gaba. Allah kuma ya ba mu ikon fahimta. Za mu wato ainihin dakata a nan, kamar yadda wato ina gaya mana 'yan uwa, sai a yi subscribing ɗin wannan channel ɗin, saboda manufarmu ita ce yaɗa alheri wa al'umma. To kuma yaɗa alherin wato tana buƙatan gudumawar ku kuma ta hanyar abin da ba cutar da ku zai ba, illa iyaka ka ɗau hannunka kawai ka latsa wato subscribe shi kenan. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.